A yanwa assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Yau mun kawo muku mun samu wani mining mai matukar amfani ga wanda yake da sha'awar yi. Kai gaskiya wannan mining din zan iya karkare muku cewa ma yana da kyau kowa ya yi gaskiya. Dan mining ne mai kyau kuma an daɗe da fara shi ba mu sani ba. At least dai yanzu ba zan iya baku date ɗin da aka fara yinsa ba. Amma zahiri a yanzu hakan nan kwanakin da suka rage masa almost bai kai wata ɗaya ba ma a rufe shi. Kuma tabbas mining ne mai kyau. Domin a iya bincike na da nake gane mining mai kyau na yi. Sannan waɗanda suka fi ni sani akan harkar nan sun yi bincike sun nuna mana komai a kai. Dukkan wani mining da ake bayarwa na harkar cryptocurrency a yanzu. Jama'a ku kula sosai ku ƙara sani. Duk mining ɗin da ka kalla ana baka shi da yawa. To ka tabbatar coins ɗin supply ɗinsa zai zama yana da yawa. Kun fahimci me nake nufi? In supply ɗinsa kuma bai zama yana da yawa ba, to lalle za a yi launching ɗinsa da kuɗi mai arha. Don in ba ku manta ba akwai coins da yawa wanda a halin yanzu haka ana mining ɗinsu kuma suna kasuwa amma ba su da farashi. So gaskiya yana da kyau wannan ku je ku duba yanayin yadda tafiyarsa take a mining ɗinsa. Kafin ka samu guda ɗaya yana ɗaukan time. To lalle kuwa idan ya zama ka samu guda ɗaya nan lalle guda ɗayan nan dole ne zai fito da farashi mai kyau. Kun gane? Dukkan wani mining da aka yi aka samu kuɗi a kansa a baya ku je ku binciki tarihin za ku kalli ba a bayar da coins ɗin da yawa. Wannan wani sirri ne nake baku na wanda suka fi mu sanin harkan suka gaya mana. Ko ba haka ba? So duk wanda yake da sha'awar wannan mining ɗin ya je shi yanzu maza ya duba ƙasan description na wannan bidiyon. Insha Allah zan ajiye link ɗin wannan abunan mining ɗin wannan platform application na mining ɗin. Sai ka shiga description na bidiyon nan ka buɗe sai ka taɓa link ɗin. In ka taɓa link ɗin zan nuna maka yadda zai buɗe maka. Kuma abin da zai baku mamaki wallahi registansa ba shi da wahala. Registansa da kai connecting da Gmail ɗinka shi kenan. Baya buƙatan wani first name, second name, date of birth, waye passport baya buƙatarsa, kawai connecting da Gmail naka za ka yi. Amma abin da zan baku shawara na har kullum ina baku shawararsa. Ku yi Gmail na kanku wanda za ku dinga irin amfani da shi a irin wayannan method ɗin. Kun gane? Kada ku yi wani Gmail da kuke ajiye kayayyakinku a kai. Kun gane? Ku dinga yawan ɗora masa irin wayannan abubuwan ko ba gaskiya ba? So ka faɗa mutane risks na abu kafin ka faɗa musu moriyansa. Gaskiya yana da kyau idan baka da Gmail ɗin Gmail ɗinka ɗaya ne to ka ƙara ya zama biyu. In ka ƙara ya zama biyu sai ka mayar da ɗaya permanent na ajiye wasu abubuwan ka. Ɗaya kuma ka mayar da shi na buɗe irin wayannan abubuwan in sun samu. Wannan shawara ne na baku. Amma ba wai na ce muku wannan scamming bane in aka haɗa da Gmail. A'a, na haɗa shi da Gmail na yanzu haka kuma zan buɗe muku wani account na a yanzu insha Allah ku gani ku tabbatar da cewa buɗe shi ba wahala kuma yana da kyau. Da farko idan ka shiga description misali ni yanzu link nawa yana WhatsApp ɗina. Zan shiga buɗe muku nuna muku amma idan ka shiga link ɗin idan yanayin yanda zan shiga link ɗin haka in ka shiga a description na bidiyon nan in ka shiga link ɗin haka zai nuna maka. Misali yanzu bari ku ga na buɗe WhatsApp ɗina. So kun kalli ga link ɗin nan. So misali sun in shiga link ɗin in taɓa shi za ku ga yadda zai kamo. Idan ka shiga description na bidiyon nan ka taɓa kai ma nan ɗin zai nuna maka. So kun ga yana ɗan sacin sai ku ɗan saurare shi bari ku ga abin da zai nuna. Kun ga abin da zai kawo? Da ya kawo ka wannan fiskan kaga ya rubuta continue with Facebook, continue with Google. So kai continue with Google. Shi ne abin da muka fi tabbatarwa saboda Facebook ana iya maka hacking na Facebook ɗinka. Duk sanda aka yi hacking na Facebook ɗinka irin wayannan account ɗin duk an kwashe maka su. So haka suna amfani da Facebook su samu account ɗin irin mutane wanda suka samu irin wannan abun suka samu kuɗi da shi su tafi da shi. So amma in kai connecting da Gmail insha Allah ka fi ƙarfin su. Sai ka taɓa kan Google continue with Google nan. Da ka taɓa shi sai ka ga zai nuna maka Gmail naka da suke kan wayarka. To sai ka zaɓi na airdrop ɗinka sai ka taɓa. Kun kalla gashi ya nuna mu. So ga wannan da shi zan yi amfani sai in taɓa shi. Kun ga na taɓa shi. Idan Gmail ɗinka ɗayan zai nuna maka sai ka taɓa kansa kawai. So da na taɓa shi sai in saurara. Kun kalli already sunana na kan wancan Gmail ɗin kun ga ya fito. Ba wani buƙatar sai na wani ƙara suna ko wani abu nan kawai sai in danna finish profile ɗin nan. Kun kalla sai ka taɓa. Da ka taɓa kun ga zai nuna maka sunan wanda ya yi inviting ɗinka. Yanzu kun ga sunan wanda ya yi inviting ɗina a nan. So sai a nan gurin kai sai in taɓa nan gurin.
let's mine, sai in taba kawai. So da na taba sai kun ga ya kawo ni cikin account ɗina, kun ga account ɗin 00, kun ga sun rubuta mu welcome, you can start mine now, kun ga la. So sai in taba nan gurin start mining din nan, sai ka taba shi. Yayin da ka taba shi sai ka saurara ka gani. So kun ga ya fara mining, kun kalla. So ku kalli zeron da yake tsakanin zeron ƙarshe, ku kalli 01, bari su sake samu ku aro yadda zai count mai kyau. Ku kalla 01, 02, 03, kaga na 4, 5. So wayannan da sai sun goge sun zo nan gurin kafin ka samu guda ɗaya na wannan coins din. Wannan alama ne na coins ne mai kyau wallahi. Duk coin din da za su sa masa liquidity ba sa yadda su ba mutane shi da yawa. Wannan wani sirri ne wanda wallahi an ba mu kuma mun fahimci haka. Duk coin din da za su masa kyakkyawan future su sa masa kuɗi a kansa, to ba sa yadda su ba mutane shi da yawa. Ku fahimci haka. Don wallahi coin din zai iya zama miliyoyi da kuke kallon sa kamar wasa din nan suka yi launching ɗinsa. Ta yi investing a kansa ne a sa masa kuɗi. To wannan sa masa kuɗin shi zai ba shi dama ya yi tsada. To in sun ba ku da yawa a gurin mining, yayin da kuka ga ya yi tsada za ku yi ta sayarwa kuna karya coin din. To amma suka ba ku kaɗan, ko da kun siyar farashin coin din ba zai jijjiga ba. Wannan shine dabaran su na ba mutane kaɗan a yayin mining idan coin mai kyau ne. So gaskiya wannan very important jama'a, duk wanda bai yi account akan shi bai je buɗe. Wannan shine hanyar da zaka bi ka buɗe shi, simple ba wani wahala. Sai nan gurin da kuka ga an rubuta invite abunan boost your mining. So nan gurin ana nufin ka ƙara gudun mining ɗinka. So ta hanyar invite your friends and earn 20 plus 20. Kun gane? Za a ƙara plus 20 a cikin gudun mining ɗinka. So sai ka danna wannan gurin inviting ɗin nan, ko kai kwafi a nan gurin, duk inda ka yi sai ka yi wa mutane sharing. Yanzu kun kalla na taɓa inviting. Kun ga ya nuna mun zan iya turawa Telegram nawa, zan iya turawa Facebook nawa, Twitter nawa, duk ta ko'ina nake so zan iya turawa. So wannan shine simple method da zaka bi. Insha Allah ka buɗe wannan abun, ka fara mining ɗinsa yau ɗin nan ba tare da daɗewa ba. Kun ga yanayin da yanda tafiyan su yake. Gaskiya yana da matukar amfani. Don wallahi wanda ya nuna min wannan mining ɗin ya yi min kyakkyawan explanation a kansa kuma na gamsu. Jama'a aje ayi yana da matukar amfani bi iznillahi ta'ala. Mun gode. Sama kar a manta da alamar subscribing a wannan channel tamu. Insha Allah subscribing naku shi yake bamu damar muna ƙara samun ƙarfin gwiwa, muna ƙara bincikowa abubuwan da za su mori jama'a zuwa nan gaba. Insha Allah muna kawo. Assalamu alaikum. Da ka gama register sai ka je ka shiga Play Store ɗinka sai ka yi downloading ɗinsa. Misali yanzu bari in shiga Play Store ɗina ku kalli yadda za a yi downloading ɗinsa. Kun ga Play Store na nan gurin, sai in shiga cikinsa. Na shiga cikinsa, kun gani, sai in zo nan gurin, sai gurin sacin. Na san dai kowa ya san yadda ake gurin taɓa sacin nan gurin. Sai ka taɓa, sai ka rubuta sunan wannan app ɗin. Sorry, na taɓa wani gurin. Bari in koma cikin Play Store, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa sai ka zo ka rubuta sunan app. Gashi nan ma sunan app ɗin ni already ina da sunan shi, gashi nan. In kalla ARC8 sai in danna. Yayin da na danna, in kalla ya nuna install, sai in ɗauko shi. Sai in ɗauko shi. Idan na ɗauko shi haka, gane, sai in yi downloading ɗin shi, sai in ɗan jira, yanayin ƙarfin network na mutum ne. Gane? Sai ka ɗan bashi ɗan sakwanni haka ya ɗan ƙarasa downloading nashi. Okay, to kun ga ya gama downloading. Kun ga ya nuna play din nan. So just zaka iya fita free ka je ka cikin wayanka, kun kalle shi nan, sai ka je ka nemo shi a cikin wayarka. Kun gan shi nan, gashi nan ya sauka, kun kalla ARC8 gashi nan. Wannan shine, sai ka shiga cikin sa. Yayin da ka shiga cikin sa zai bude maka fuska kamar haka, kun kalla continue with Google, sai ka sake shiga. Kamar dai na nuna muku yadda ake abunan din sa, yadda ake register sa a wancan link din. To amma nan gurin ba register da kai, saboda kawai za ka yi login ne, sai ka sa wannan Gmail din naka. Kana sawa zai bude maka cikin wancan account din naka.
ba tare da ya nuno maka gurin profile irin na ɗazu, saboda su farkon fita ne yana nan kama a matsayin register ne. So kun ga yanzu direct ya buɗe wani account cikin account ɗina kun kalla. So haka za ka yi idan ka gama register a wannan link ɗin, sai ka je ka ɗauko shi a Play Store. In ka ɗauko shi a Play Store sai ka zo ka bi wannan method ɗin. Shine hanya mai sauƙi. Kar a manta da alamar subscribing jama'a. Mun gode.